sai kasancewa a cikin wannan channel namu na Tsakar Tv. Muna roƙon da ku dore ku danna mana alamar subscribe sannan ku yi mana like ku yi mana share. Mun gode. A yau mun zo muku da wani code ne mai matukar muhimmanci wanda zai taimaka maka wato ainihin ka sai 1 gig a naira 150. Wannan code din ana amfani da shi ne kada a MTN. So don haka idan dai kana amfani da MTN to zaka samu damar more garabasa ta siyan 1 gig akan naira 150 ba tare bata lokaci ba. Mu shiga cikin bidiyon namu. Mun gode. So ba tare bata lokaci ba dan uwa, zaka nemi inda wato ainihin inda kake saka nambobinka, so wajen dialing ɗinka. So ba tare bata lokaci ba sai ka saka waɗannan code din star 344 star 2 hash sai ka danna. So bayan ka danna sai ka zo ka danna number 1 din nan inda aka saka buy data din nan, so sai ka danna. To sai ka zo ka danna number 2 din nan wanda aka saka 1.2. So dan uwa, kamar yadda kake gani, so idan kana 150 zaka siya wannan data, to mu ko babu 150 a ciki, so amma mun nuna muku ne domin ku je ku ci wannan garabasar. So masha Allah, a nan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Muna roƙon yan uwa ku dore ku danna mana alamar subscribe sannan ku yi mana like ku mana share. Sai mun sake haɗuwa da sabon bidiyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi.